Malam ina bara addu'a a wajenka ta lakanin karatu. Lakanin karatu yake so malam. To na farko ina gaida shi ina kuma yi mashi fatan alkhairi. Farko abin da zaka nema shine dagewa. To Ce man daya. Da ruwa ake sha. Sassaƙin naci. To Na farko kaucin dagewa. Yawwa alhamdulillah. Yawwa sai a nemo sassaƙin naci. Mahadin kenan. Mahadin kenan. Sai a nemo saiwar jimriya. Yawa sai a gauraya da kwami. Insha Allah. Sai a sha. Yawa sai a sha. Kullum sau nawa. Yawa kullum a dage akalla dai mutum ya rika ma Allah shi biyawa 200 a bai kokari ba. To alhamdulillah. Za a fahimta. Alhamdulillah. Kullum ya zama akwai tashe akwai jadare. Gaskiya ne. Na rana in Allah da za a fahimta. Alhamdulillah. Allah da duk kowane allo kahin a wanke shi akalla ai mai biyawa 1000. Kai. Insha Allah za a ga lakani ya ci gaba da aiki. To malam.